Bismillahirrahmanirrahim. سماعون للكذب أكالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. وعليكم السلام. ما قال يا جودة جوديا. Ga mahaliccinmu Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya sake ba mu ikon daura darasi na tafsirin alqur'ani mai girma sabila da gabatowar wannan wata mai alfarma na Ramadan wanda yau ne ranar duban fari. Allah ya nufa an gani gobe ma yanzu muna cikin daya ga watan Ramadan. Dan kuma bai nukusani ba gobe 30 ga wata, saboda haka jibi kuma mun shiga da Ramadan din. Allah ka sadar da rayuwar mu ka riskar da ita Ramadan. Amin. Ka ba mu ikon azumce shi da yin ayyuka na ibada waɗanda kake so ka yarda da su. Amin. Daga cikin manyan ayyukan ibada a Ramadan akwai karatun Alkur'ani mai girma da karantar da shi ta hanyar tafsiri, wanda mu al'ummar musulmi za mu ƙara samun masaniya da dokokin Ubangijinmu Maɗaukakin Sarki Allah, wanda yake ta shafi fagen rayuwa gaba ɗaya. Mun fara karatu jiya a wannan sura mai girman daraja, Suratul Ma'ida, wadda take karantar da wajabcin cika alƙawura da dukkan ƙudurce-ƙudurcen da aka ƙulla tun daga na tsakanin mu bayi da Ubangijinmu wanda ya halitta mu dan mu kadaita shi da ibada a fagen rayuwa gaba daya, da abinda yake na tsakanin mu da juna. Kuma Allah ya nuna akwai musulmi managarta wanda da baki da zuci da aiki duka da gaske suke addini, Allah ya sa da mu cikin su. Akwai wayanda yake duk da Allah ya halitta duniya da lahira dan mu kadaita shi da ibada a fagen rayuwa gaba daya, su gaba da gaba sun ce ba su yarda ba. Kafirai ga su can iri-iri. Wani kafiri ne wanda yake da ta leƙa ta koma Yahudu ko Nasara, kafiran ahlul kitabi da addini ya kwace musu daga baya, suka sasan zuciya suka yi ta jagwalgwala littafin Ubangiji, masifa ta tarwatse su. Sa'ilin nan akwai kafirai wato waɗanda yake su dama ba magana wani littafin da suka taɓa kamawa, maguzanci ne na bautar duwatsu, shanu, mutane, karɓar doka daga gurin bokaye da makamantansu. Su kuma rukunin kafirai ne wanda ake haɗawa a kwatsa da wa'ancan da da sun tafi addinin ya kubuce musu daga baya sabila da son zuciya. Sannan kuma duk wa'annan guda biyu akwai wani wanda kuma shi a kafirai shi ya fi kowa taɓarɓarewa, shi ne munafiki, wanda ya ambata a baki a sarari haka
in an tambaye shi me addinin ka yace musulunci amma ba abin da yake gaba da shi sai musuluncin a boye a ransa da gurin gana wasu da wayancan kafirai da fasikai da munafukai na mitin din su na dare ko na rana ya za su yi su cutawa musulunci da musulmi to kuma wajibi ne muna ce da karatun alqur'ani mai girma mu karanta a mana tafsirin sa mu fahimta mun san alqur'anin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko da shi dan yi wa duniya bayani ya kuma yi bayanin daki daki sabila da haka a karantar da mu hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam mu ji gangariya fasara alqur'ani mai girma sannan mu sami bayani na sanin makamar addini a wajen manyan malaman musulunci malaman fiqihu da za su mana bayanin sanin makamar addini kaza farilla ne wanda ya aikata kaza ya aikata sunna a matakin rabe-raben da malaman fiqihu suka aje mana sanin makarfafa addini na gaba da gabanta cikin ayyuka din wani aikin kuma mustahabi ne wani in ka yi shi ka aikata abin da yake halal wani kuma da ba haka kai ba da yafi amma tunda ka yi hakan ba a rubuta maka wani zurbi na musamman ba khilaful aulani wani aikin kuma wato yana da laifi a mataki wanda yake bai kai haramiya ba aikata wannan abun makaruhi ne abin ki wani aikin kuma wanda duk ya kuskura ya aikata shi yayi haram ya tattagi zunubi yana da kwansa Allah ya kiyaye mu amin mana wani aikin kuma ya riga ya kashe mutum ya kashe mar aikin sa shine aiki na kafirci da munafinci da kafirci da fasikanci sai kaga masu shi ba ruwan su da hujja da aka zo karantar da mu a aya ta 41 ta suratul maida wanda Allah ya kira manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna masa kada ya bakin ciki da aikin masu gaggawa hwadawa kafirci ya bayyana daga wayanda suke munafukai sun ce sun yi imani da baki zuciyoyinsu ba su yadda ba da wayanda suka ce sun tuba hakan nan aluga yahudawa mutanen da yake duk inda gaskiya take ba ruwansu da ita amma inda aka ce ga wata ƙarya can ko yaudara in ka ga yadda suke nutsuwa suna saurarawa saboda rashin rabo abin mamaki to a wannan aya ta 42 ta suratul maida sai Allah ya nuna gafa yadda kafirai fasikai munafukai suke sauraron ƙarya wato yace sama'una lil kadhibi masu yawan sauraron ƙarya ne akaluna lis suhut masu yawan cin haramiya irin kuɗi duk na ƙamama kaman kuɗin rashawa duk ran da kafiri fasiki munafiki suka shiga gaba to shikenan ba wani abin da za a yi na gaskiya komai sai cin hanci a ba da rashawa a murɗe gaskiya a ba da rashawa a yi kwance-kwance a faɗi ƙarya da menene Allah ya tona musu asiri ya ce sama'una lil kadhibi akaluna lis suhut masu yawan sauraron ƙarya masu yawan cin haram kayan ƙamama da Allah bai yadda ba to duk da haka dai tunda ana zaman duniya ai wata rana sai kaga barayin da suka hada kai suka je suka yi fashi ko suka je suka yi sane ko suka je suka yi sata gurungun duma ko bangware duk wanda dai aka ce an yi
to suka je rashin jituwa ya same su ko a gurin tsafa tsafan so mushrikan ko a gurin rabon kudi na munafukai to ba sa yadda da juna sai su je to aje gurin gaskiya aje a raba musu gaddama duk wani wanda zai zo ya jagorancin al'umma ya gaskiya bai kai kamar annabin Allah manzon Allah ba kuma shugaban su gaba dai shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Allah dangane da irin wayancan mutane sai ya ce wa ma'aiki alaihi salatu wassalam fa in ja'uka idan suka zo maka litahkuma bainahum domin kai hukunci tsakanin su da junan su rigima tasu ta hada su sai Allah ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam fa hukum bainahum aw a'rid anhum Allah ya baka zabi kai hukuncin a tsakanin su ko kuma ka bijira gabarin su ka ce ku je can cikin harkar ku kuyi duk wanda ka dauka zaka yi yayi daidai da menene Allah ya ba ma'aiki alaihi salatu wassalamu zabi to malaman musulunci sun yi bayani duk ran da aka kafa daula ta musulunci take gudana sai rigima ta kama tsakanin kafirai da junan su suka dauko kara suka kawo majalisa alkali ta musulunci to wannan zabin da Allah ya ba annabi ko a karba a musu ko a ce su je su kayan su ko wanne aka dauka daidai ne ayar ba a soke hukuncin ta ba tana nan tana aiki tunda wani wata ayar Allah ya ce wa ahni kum bainahum kai hukuncin a tsakanin su an ba annabi sallallahu alaihi wasallam wato zabi to idan suka kawo kara to fa tunda sun yadda sun kawo gaban alkali musulmi to da shari'ar musuluncin za a musu wannan hukuncin sannan suna da al'adun su da hukumce hukumcen su wanda yake wato gaba daya da yadda ake abun da yadda ake hukuncin duk kayan banza ne babu tsarin dokan Allah a ciki to ba za a zo a ce alƙalin musulunci zai je tambayo kotunan gargajiya su a gaya marga yadda su suke ya ce to yayi hukuncin irin wannan ba in an zo ya yadda ya karba to shikenan sai yayi musu hukunci da musulunci amma kuma maluma sun yi sabani shin idan rigimar da ta kawo su ta hada akan diyauta bawa ne ko magana saki ko aure ko zina suka yi tsakanin su da juna ko kuma abin da yake na kyauta tsakanin wani da wani ko tsakanin wani da wance a cikin su to shikenan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai zo ya ce zai musu hukuncin wannan ba haka kuma alƙali na musulunci in an ga abin ya murtuke musu gashi daula ce ta musulunci sai alƙalin musuluncin ya tura su zuwa ga masu yi musu shari'a a cikin tsarin aqidar su a gaba madaukakin sarki yace wa in tu'rid anhum kuma idan ka bijira gabarin su kace kai ba za ka yi ba to falan yadurruka shay'a ba aban da zai cutar da kai wa in hakamta an kuma kai musu hukuncin kaza ba tunda an baka zabi ko kai ko kuma ka bijira gabarin su kace ba ruwanka ko kuma tura da aka shiga daman zuwa ga mai musu shari'a a cikin tsarin su to in haka karba fa hukum bainahum bil qist sai kai hukuncin a tsakanin su kafirai din amma za ka yi shi ne da adalci kamar yadda tsarin musulunci ya bayyana kuma lalle yin abu da adalcin nan ga musulmi da wanda ba musulmi ba to wajibi ne a tsarin shari'ar Allah shari'ar musulunci kuma in rigima ta zo tsakanin musulmi ne da kafiri aka kawo kotu na musulunci to dole ne a karba kuma a yi musu shari'a da shari'ar musulunci inna Allah yuhibbul muqsitin lalle Allah yana son masu adalci a kowane abu zamu yi mai adalci musamman shari'a
sadaka daga cikin masifar da ta aukawa kasashe bayan mulkin mallaka turawa mulkin mallaka an rusa zuciyoyin mutane ta hanyar karban kudin rashawa amur da shari'a ayi wacce ba ta Allah ba a halakar da kasa a halakar da mutane sannan gashi sun dora tsarin shari'ar ta yadda alamu na ƙarshen duniya ya riga ya bayyana ba dama ka kai ƙara abu maka haƙi sai in kana da dukiya jama'a idan an taba haƙin mutum ko yana da dukiya ko baya da dukiya haƙin mai haƙi na waye na mai haƙin ne to aka ce ba za a baka haƙi ba sai kana da dukiya kudin ganawa da lawayawa ne miliyan kaza ko dubu kaza kudin rubuta kaza da kaza miliyan kaza ko dubu kaza suka wajajjaga tsarin zaman al'umma sannan suka rushe tsarin bayar da bashi duk wanda kaga an bashi bashi jama'a dadi ne yake saka je ka karbi bashi ne ko wuya wuya to a tsarin musulunci shi bashi addini ne wanda ya bada bashi fi sabilillah alayin addinin Allah yayi ibada Allah zai bashi lada an yi bayanin yadda ake bada bashi da yadda ake rubuta bashi da yadda ake karbar bashi sannan kuma adalci ne wanda ya baka bashi aka yi alkawari kai ma ka mayar masa da haƙinsa yadda aka yi alkawarin sai suka zo sai a rudu mutane a gidan radio television jama'a ga wani bashi mai saukin kudin ruwa to shi kudin kansa karban kudin ruwan dama haram ne to ina ya ga sauki kana zaman zaman ka sai zuwa na gibtawa ko a radio ko a television ko a jarida sai ka ga mota tana sama tana ƙasa ga mutumin da ƙarfinsa bai wuce ya sai babur ba ana ce ai inda zaka karbi bashin banki za a baka kaza za a baka kaza kan ka zama kaza ka kudance mai arzutawa dai Allah ne shi kuma shi ya hana karban kudin ruwa to idan ka zo zaka karba ba za a yarda da kai da masu bankin su baka bashi ba a ina na samu wannan bayani a littattafan da nake karantawa da bayanan masu cin bashin banki da suke mun fatawa gwargwadon abin da na sani da menene ni ban taba daukan bashin ba yawa to idan aka zo sai a ce waito ba za su yi magana da kai da su ba sai da lauya to wannan yayi ba shaida bane mu dauke shi tunda yake shaida ne ai yayi ko ba haka ba to amma fa lawayan nan wani ya taba karban bashin banki na miliyan 50 kafin a gama ka'idodin da za a baiwa masu yi mai shaida da waye lauyawa na lauyawa na lauyawa ne bai kafa komai na kamfani ba bai kafa komai na kasuwanci ba an karbe kusan miliyan 10 daga miliyan 50 saura nawa 40 da ranan nan zai je ya koma ya cewa banki ya fasa yayi asarar miliyan 10 ina ciyar da mutum gaba a wannan karbar bashi to kaga babu adalci a tsatsarin amma shari'ar musulunci Allah wato ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam an sun zo ai musu hukunci fa hukum bainahum bil qist kai hukuncin a tsakanin su da juna da adalci inna allaha yuhibbul muqsitin lalle Allah yana son masu adalci اللهم اجعلنا من المقسطين شكبا وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين Allah ka taimake mu duk abin da za mu yi kada mu sa san zuciya san zuciya bacin zuciya su Yahudawa Allah ya aiko annabi Musa da attaura an ba su bayani na dokokin Allah cikin attaura kuma Nasarawa Allah ya aiko musu annabi Isa dan Maryam
da injila an yi musu bayanan dokokin Allah a cikin injila to abinda yake ga hukuncin sa a taura karara malaman su sun sani amma sai su kasa warwarewa domin me idan mutum mai hali ne hukuncin sa a gurin su daban idan talaka ne mara karfi hukuncin su a gurin sa daban amma bayanin dokar Allah a taura adalci ne Allah ya ce haka a injila adalci ne Allah ya ce sai Allah ya ce wa kaifa yuhakkimunaka wa inda humut taura fiha hukumullah to yaya suke gabatar da kai kai musu hukunci ya rasulullahi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama so ba su musulunta sun yadda da kai ba amma takaddama ta faru tsakanin su kowa na neman ai adalci a haƙi sun kasa warwarewa to ya akai suke kawo ƙara gare ka wa indahum alhali a wajen su at-taura akwai littafin at-taura da Allah ya wahayinta zuwa ga annabi Musa fiha hukumullah a cikin at-taura kuma akwai hukuncin Allah cewa wanda ya zina matukai ya taba aure sawa'un namiji ne ko mace to jefe shi ake yi kaga kawo ƙara su ta zama wani abun mamaki sai Allah ya tambayar wato abun mamaki a ce ga hukunci a wajen ku kun kasa yi saboda san zuciya ku zo kuna kawo annabi ya akai kuka yi haka kuma ga ku da at-taura cikin ta kuma akwai hukuncin Allah sannan da suka zo kuma ba su zo dan in an yi musu hukuncin su karba kai tsaye tsakani da Allah ba sun yi mitin sun cewa wanda za su kai ƙara ku je idan ya yi muku hukunci kuka ji ba za a kashe mazinaci ko mazinaciya ba za a yi mata rajamu ba to ku yadda ku ce hukuncin sa yayi daidai idan ya zo muku da hukunci irin na littafi a taura da yake nan a hannunsu suka ce ku bujire ku juya baya ku ce ba ku yadda ba hukuncin bai muku ba saboda da annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo karar kuma hukuncin da yake cikin alqur'anin irin na taura nan ne da ya hukuncin sun ya tawallauna sai suna juya baya gabarin hukuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abinda yake su ma a littafin su haka yake min ba da zalika bayan wannan yanke hukuncin da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wa ma ulaika bil mu'minin wayancan rukunin masu son a canza littafin Allah ya bi son ransu a zuwa musu hukuncin da ya dace da na littafin da yake hannunsu su kibi to wayancan fa ba masu imani ba ne saboda haka ahlul kitabu ba imani nassan a cikin alqur'ani wanda ya bi ta tasu sun halaka za su halakar da shi ci gaba Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil-ladhina hadu war-rabbaniyyuna wal-ahbar والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون الله أكبر to ubangiji madaukakin sarki da ya bayanin at-taura wanda hukuncin Allah yana ciki akwai hukuncin jefe mazinaci da mazinaciya wa'anda suka yi zina aka kama su da shaidar da addinin Allah ya yadda da ita to wannan taura littafi ne fa na Allah annabi Musa aka yi wa wahayi waye mar wahayin Allah ne yace inna anzalna at-taurata fiha hudan lalle mu mun saukar da at-taura fiha cikin at-taura hudan akwai shari'a gabarin bata shari'a ce at-taura ba bata ba wa nur
kuma a cikin attaura akwai wani irin haske shine hukumce hukumcen Allah dake ciki yahkumu bihan nabiyuna duka annaba na bani Isra'ila da attaura suke hukumci lillazina aslamu alladhina aslamu wanda wayannan annabawan sun riga sun mi kauya ga dokokin Allah in yace ayi za ayi in yace a bari za su ne santa ba sai abin da ransu yake so ko na wani yake so ba suna yin wannan hukuncin lilladhina hadu ga wayanda suka ce mun tuba wato yahudawa war rabbaniyuna da malaman tarbiya educationist din su wayanda suke koyar da yadda ake bayar da ilimi na attaura din wato maluma daga cikin su wal ahbar da malaman fiqh na zamanin wayannan annabawa fuqaha'u wayanda za su fadi ga yadda Allah ya saukar a attaura ga yadda annabi Musa alayhi salam ya yi bayanin ta ga yadda makamar wannan ibada take duk wato ana yi musu wannan hukuncin suna yadda da shi bi mas menene bi mas tuhfizu min kitabillah dangane da abin da Allah ya baiwa maluman fiqhu tun zamanin annabi Musa da maluman tarbiya aka ce to ga littafin Allah na attaura nan an ba ku kiyaye shi kar ku shigar da abin da baya ciki wanda yake ciki kada ku cire ko da ranku na so ko baya so to da tafiya ta tafiya tunda an bar musu kiyayewa su ji tsoron Allah su kiyaye kasi barna sai abin ya zo ya gagare su daga baya san zuciya ya hana su bi kaga littafin attaura littafin injila sun sha bamban da alqur'ani mai girma wanda Allah madaukakin sarki shi da kansa ya dauki kare alqur'ani yace inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun lalle mu ji Allah nanu mu ne nazzalna dhikr muka sassaukar da alqur'ani mai girma me sunaye da yawa ciki akwai alquran alfurqan azzikr da makamantan su to tunda Allah ya ce zai kiyaye alqurani ai kun ga kuwa alqurani gagarau ne duk wato barna me barna be isa ba yazo ya canza alifi a cikin alqurani ya kara ko ya cire baiwa Allah ne ya sa shi kadai ne ya rage littafin Allah na gaskiya wanda za a ce ina littafin Allah na gaskiya a duniyar nan gaba daya ba littafin da za a iya kawowa ya ansa wannan suna sai littafin alqur'ani mai girma domin shi ba wanda ya isa ya kara shi ko ya rage shi ko ya kara masa wasali ko ya rage ko gurin ja ya kijan ko gurin da ba za a ja ba ya ja din alqur'ani Allah ya kiyaye kuma ya zaunar da haddarsa a cikin zuciyoyin wayanda ya baiwa hadda din da kuma littafi cikin sa a rubuce ta ko ina a kare yake dan Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun su wayannan maluman attaura da aka su kiyaye littafin attaura din wa kanu alaihi shuhada sun kasance akan wannan zance na Allah da hukuncin sa masu shaida ne akan cewa abin da yake ciki gaskiya ne wato alqur'ani shi kuma da Allah ya aika na Muhammad sallallahu alaihi wasallama yazo da shi shi ma gaskiya ne da haka dukkan littafan Allah gaskiya ne amma wanda aka baiwa maliman yahudu da nasara su kiyaye kiyayewa ta gagara sun sa san rai amma na alqur'ani da Allah ya dauki kiyaye shi shi har abada a kiyaye yake
to ya ku malaman Yahudawa, ya ku malaman Nasarawa. A cikin Alkur'ani Allah ya ce fala takhashawun nasa, saboda haka kada ku ji tsoron mutane wajen bayyana abin da yake hannunku na siffar manzon Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yana na a cikin Attaura, yana na a cikin Injila. Ku fito ku gaya wa duniya da menene, kar ku ji tsoron mutanen da za su ce ai da kun ce kaza kaza. Wakshauna, Allah ya ce ku ji tsoro na, kar ku boye gaskiya. Wala tasharu, kada ku sayi wani tamanin da za a ce nawa za ku biya ku miƙa bi ayati Allah, ku ce ga ayoyin Allah shine kuɗin da za ku biya. Ku karbi tamanan qalila, tamani dan kankani me kenan, komai aka baka a wannan duniyar, koda duniyar aka dunkule aka ce gata an baka, kai ka canza ayar Allah ko ka boye abin da Allah ya ce a baka biliyon kaza ko triliyon kaza ko ƙasa kaza ko duniya gaba daya, sunan za samanan qalilan, wato dan tamani kankani. Saboda haka kada ku bayar da magana Allah, ku karbi kudi dan kankani, shine duniya da abin da yake cikin ta duka. Hiya dunya aqallu min alqalil wa ashiquha adhallu min adhalil tusimmu bi sirha qauman hutu ummi fa hum mutahayyaruna bila dalil. Ita kenan dai duniya, duk wani abu dan tsito kankani, to duniya ita ce aqallu min alqalil, tsito daga cikin duk wani abu kadan, duniya ta fi shi kankanta. Ko ka kare ka batta, ko ta kare ta bakka, ruguje wasu wani da wance ya isa misali. Ko ba haka bane? Mutumin da yake walwala zai wuce ana ihu ana ci a bashi guri, yau shine kuma zai kwana dare farai baya iya bacci, ya koma cikin yan zulumi, ka a kama shi. Allah ka kama masu barna, Allah ka kara dawo mana da lafiya da zaman lafiya a wannan kasa da duniya gaba daya. To saboda haka duniya gabaki daya tsamanan qalilan ce, kada a canja ta a bada ayoyin Allah a karbi kudi kadan. Ina su malam wani da shehu wani da shehu wani, yawa wayanda ake zaunawa da su suna ji suna gani ana yanka al'ummarsu, ana harbe alaramomi, ana kone garuruwa, ana rushe makarantu, ana kashe yan mata da samari a makaranta. Aje a zauna tare da su a ce kuje ku yi wa musulmi falsafa, ku rude su, amma kai ga jingarka biliyan kaza ko miliyan kaza ko triliyan kaza, kai yaushe za su ba wayannan triliyan kaza ma? Mutumin da yake bashi da albarka, ya sayar da kasarsa da addininsa, ai ko a gurin wayanda suke munafunci da shi baya da girma baya da daraja. Allah tsare mu. Allah ya yi doka tun daga malaman Yahudawa da Nasarawa, ya ce fala takhashawun nasa, kar ku ji tsoron mutane, ku fito ku faɗi gaskiya, wato ku ce ga abinda Allah ya faɗa cikin Attaura da Injila siffar manzon Allah na Muhammad sallallahu alaihi wasallam, cikamakin annabawa shugaban manzanni. Wakashauni, ku ji tsoro na, ni Allah in ji Allah, kar ku boye gaskiya. Wala tashtaru, kada ku saya ku biya wani abu duk da za ba ku bi ayati da ayoyina, ku karbi tamanan qalila, wani tamani na abin duniya dan kankani ko mai yawansa. To idan wani ya kiji ya ce shi zai karba, zai zo ya falsafa da kafiri ɗaya da kafiri biyu da dan tsalle tsalle da mugun mutum, wanda yake suna rudan mutane da sunan shehuntaka su halakar da ƙasa, ai ta kashe mutane ba ruwansu. To wannan ɗabi'a irin ta Yahudu muguwar ɗabi'a ce Allah ya hana, wanda Allah ya yi wahayi ga manzansa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa man lam yahkum bima anzalallahu, wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humul kafirun, to wayancan fa su ne kafirai. To kaga da yadda mutum ya so da cuku-cuku, idan ya zo fa ulaika humul kafirun, ya za a yi fasararsa jama'a? To mutum ya canja fasara ya ce ba haka take ba, to
yahudancin ne ya motsa mar kafircin ne ya motsa mar ko kuma munafincin Allah ka kebo bayi Allah ka nesanta mu daga kwadayi da tsalle-tsalle amin cin kamama bala'i ne wanda yake waccan muguwar tsabi'a ya tuba ci gaba وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون يا جماعة المسلمين دعا بند الله يسوكر لتتفين الله واندسك قباتا sai Allah ya kawo bayanin hukuncin a cikin Al-Qur'ani bai faɗi kuma cewa ya soke wannan da aka yi dadin ba to yanda yake a can din anan ma cikin Al-Qur'anin haka za a yi aiki da shi Allah ya ce wa katabna kuma mun wajabta mun farlanta alaihim akan su yahudawan fiha cikin at-taura ya da hukuncin Allah yake annan nafsa lallai rai ana kashe shi bin nafsi wato saboda wani ran da shi wanda za a kashe din ya kashe yawa an mutum ya kashe wani tun a taura an ce hukuncin sa a kashe shi wal aina idanan da wani sanadin wato makancewar wani yahuda mar ido ko daya ko biyu in an zo hukunci tun lokacin at-taura din ana tafiyar da shi ma nasa ganin bil aini da nasa idan in daya amma biyu wal anfa shi kuma hanci zozonsa ana yanke shi bil anfi sakamakon hancin da wannan mai hancin da za a yanke shi ma ya yanke na wani ko ya tumbike shi wal uzna kunne ma ana yanke shi bil uzni saboda kunnan wani da wannan mai kunnan da za a yanke ya je yanke na wani wasinna kuma haƙori wanda dai ya karya haƙorin wani ya tumbike mai shi shi ma ana karya mar ko a tumbike shi bisinni wato da wani haƙorin da shi mai wannan haƙorin da za a cire ya je ya cire na wani wal juruha raunuka kuma da wani zai wa wani rauni ba kashe shi yayi ba ba wato idan sa yahuda ba ba kunnan ya yanke ba to su kuma raununnuka a sauran jiki na gabai isas su kuma sakayya za a yi ramuko wanda zai yiwu a raunata shi a gabar da ya raunata kamar yadda ya yi wa wani hannu ne yan yadda ya yi wa wani aka yi mar a hannun ba zai kai shi ga ya mutu ba shi ma nasa hannun haka za a yi haka kafa haka azzakari wani je yanke na wani shi ma yanke nasa da makamantan irin wa'annan abun ko da yake ya je yayi wa wani amma inda za a mar mutuwa shi zai yi ba za a iya wannan kisasin ba to shari'ar musulunci ta bar wa alƙali hukuma ta duba menene ya kamata a yi sai a dubi ayoyin Allah da hadisan annabi sallallahu alaihi wasallam a faɗi hukuncin shari'ar musulunci ai wa mutum wannan wa man tasaddaqa bihi to duk da haka wanda aka yi wa abun yana da yancin ya ce to guri kaza da za a yanke mar hannu ya ce shi ya yabi a ba da diya kawai a barwa wancan hannun nasa ko ya ce ma ya yabe gaba ɗaya duk zai iya
to wanda ya sadaka da wannan yace ba sai an yi wannan ramukan ba fa huwa kafaratullah to wannan kankarar zunubi ne ga wanda yayi wannan laifin aka zo za ai mar ya karba tsakani da Allah a lahira ba za a sake mar wannan hukuncin ba wanda kuma aka yi wani sassauci ga wancan mutum shi ma Allah zai bashi ladan wannan rangwamen da yayi wa man lam yahkum bima anzalallahu wannan duk bai yi hukunci da abinda Allah ya saukar ba wajen ramuwa shine alkali shine mai sayar da hukunci a bashi ya kafurta ko kuma yana mai ƙaryata aikin da yayi na zalincin yana ganin lallayen da yayin ba daidai bane to fa ulaika humu zalimun to wayancan fa sune azzalimai azzalimi kuwa duk abin da yaga ya samu na karban kudin rashawa ko kuma murde auren talakawa ko kuma a kashe su a sake wanda ya kashe ko a karya su a bar wanda ya karya ko kuma haka kawai a kawo samame a ɗebe mutane wani ya zo cin kasuwa wani yana tura wheelbarrow wani yana kaza a dauke shi a kai a damfara shi a gidan yari ya shekara biyu uku hudu biyar file ma ba shi da shi a cikin wato gidan yarin don haka ba ranar da zai fita har sai ya mutu a gurin sai ka je gidan yari ka je wazi sai ka je ka tarar da wani mutum ya shekara goma ba a yanke mar hukunci ba ba ma a kai shi gaban alkali in ka ce yaya aka yi ba shi ma da file din a gidan yari Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka ku duba lokacin da wayancan mayagun azzalumai suka kawo mana hari a nan Jos rana ɗaya suka kashe mana mutum 602 suka kawo samame suka rinka kama mutane ba dalili har ranar da Yahudawa da Nasarawa ƴan mulkin mallaka suka bar mana alakakai ta hutun Asabar da Lahadi wanda ba a yin karban fursuna a wannan rana ko menene aka ɗebi mutane ɗarurruka aka je aka watsa su a fursuna a nan babban fursunan nan jihar Filato rana Asabar din aka je kawai an ɗaure su sai da lauyoyinmu suka zo suka yi magana suka ji an cara sannan aka zo aka rinka fitowa ana sake mutane to ire-iren su guda nawa ka sani a cikin kurkukun Lagos da kurkukun Anambra da kurkukun Sokoto da kurkukun Kano da kurkukun kaza banda Allah wa ya san talakawa wanda suke damfara a ciki ba laifin tsaye ba na zaune da haka in ba a manta ba ina da dan nanatawa masu shari'a a tantance su idan shari'a ta yi kyau kasa ta yi kyau a tantance sojoji da ƴan sanda da alƙalai da ma'aikatan hukuma a zaɓi masu yi don Allah a sa ku ga aiki da cikawa in ba haka ba yaya daidaitawa akan a tsayar da sharrin Boko Haram zai gagari wane da wane a cikin shekara sama da shida a wata da bai kai ɗaya ba a zo a shawo kan abin da ƙasashe daban-daban ina lokatan wa'ancan ya zo ya tafi ina dukiyar da aka cire triliyon kaza miliyon kaza aka gabatar a majalisu suka sa hannu aka ce an cire ina wannan kuɗin saboda haka kaga wanda duk bai hukunci da abin da Allah wato ya saukar ba to wa'annan su ne azzalimai وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين الله مدوك كن سركي شيا ايكو النباوة من زني دو من سكران تدباين الله الدنيا اي شريعة الله اي عدلتي اي عدلتي غماس ملكين دتلكاوان shari'ar Allah dama mai adalci ce ga kowa da kowa ayi adalci tsakanin masu dukiya da fakirai
ay adalci tsakanin maza da mata la darara wa la dirara ba cuta ba cutarwa an yi bayanin gaskiya da take cikin attaura an yi bayanin haske na hukunce hukunce da yake cikin attaura wani zai ce to ya labarin injila tunda an ce ahlul kitabi ko yahudu ko nasara wanda da sun taba bin Allah da attaura sun yi gaskiya da suka sake ta suka kafirta to ina na maganar wanda sun taba rike injila da gaskiya suka sake ta suka kafirta Allah ya nuna attaura da annabi Musa ya zo ya hukunci da ita bayan wucewarsa Allah ya ce waqafaina sai muka bi baya ala atharihim abisa ga guraban annabawan farko wanda ya taho daga bayan annabi Musa bi Isa ibn Maryam da Isa dan Maryam rasulullahi manzon Allah wanda Allah ya aiko shi da littafi na injila musaddiqan lima bayna yadayhi zuwan annabi Isa dan Maryam yana gaskatawa game da abin da Allah ya saukar gabanin zuwan sa tun bai iso ba dama annabi Musa ya zo da attaura da annabi Isa ya zo me ya faɗa game da attaura ya gaskata ta ya ce zancen Allah ne ai aiki da ita ga kuma abin da Allah ya aiko shi da shi saboda haka abin da ya gabace shi min attaura na daga attaura annabi Isa ya gaskata ta shi kuma wannan littafi Allah ya bashi ubangiji ya ce wa atainahul injila kuma ka bashi littafin injila littafin Allah zancen Allah da Allah ya wahayinsa zuwa ga annabi Isa dan Maryam alaihi salam fihi cikin injila din hudan akwai shari'ar Allah daga bata abinda yake cikin injila shari'a ce a injila ba bata bane a cikin ta wa nur sannan kuma a cikin injila ma kaman attaurar akwai haske na Allah na hukumce hukumce ga abinda Allah ya ce ayi kaza ga abinda Allah ya ce a bar kaza wa musaddiqan kuma mai gaskatawa ne wato lima bayna yadayhi min at-taura ga abinda da yake gaba gare shi daga at-taura nan da ta riga shi zuwa ya gaskata shi do hukumce hukumcenta ya ce gaskiya ne wa hudan a cikin injilar da Allah ya wa annabi Isa wahayi da ita akwai shari'a wa mau'izatan akwai wa'azi lil muttaqin ga masu tsoron Allah saboda haka kai da ganin yadda yahudawa da kiristoci suke rike da littafi suna ce wai attaura ce ko injila kai ka san an jagwalgwala ba wa'ancan da aka ba annabi wato Musa a tauran nan ta asali ba ita bace ba injilan nan da aka ba annabi Isa dan Maryam wacce take da hukumce hukumce da shari'a a cikin ta ta hannun su ta yanzu ba ita bace ko akwai abin da za a faɗa mai sauki a iya gane ba ita bace eh suna nan ɗarurruka dubbai dan Allah ba ai taro ba a kwanakin baya an fito an ce wato kiristoci sashensu sun yadda da cewa namiji ya auri namiji kana tsammani yin luwaɗi za a iya samo masa gurin da yake halal ne a cikin attaurar da aka saukar annabi Musa kana tsammani yin maɗigo za a iya samo masa hukuncin da aka ce ya halatta a yi a cikin attaura ɗin to shin a cikin injila da Allah ya wahayinta zuwa ga annabi Isa dan Maryam za a iya samo hukuncin da aka ce wanda ya yi luwaɗi ya yi daidai shin a cikin injilar da Allah ya saukarwa annabi Isa dan Maryam za a iya samun gurin da aka ce an yadda mace ta zauna ta kwanta da mata ƴar uwarta su yi maɗigo a ce annabi Isa ne ya zo da wannan abin kun yadda za a iya haka to kaga saboda haka su addini ya riga ya kubuce musu don haka duk ɓarnar da za a yi zaka ga su ne a kan gaba gaba su ne masu baiwa azzalumai fatawa ƙarya da su da lalatattun munafukan da suka lalace a cikin musulmi suke karɓan kuɗi suna ƙarya ga mabiyansu duka sake littafin Allah ne ya kai su ga waccan matsaya
abinda ya rage guda ɗaya ne tak mutum ya dawo ga Allah ya tuba ya bar waccan layi na zalunci dan kofar tuba tana bude kafin Allah ya rufe ta yaya ake rufe kofar tuba ran da mutum ya mutu yana kan barnar shi tasa kofar ta rufe ran da mutum ya sakaci ya zuwa karshen duniya aka ce rana ta hudo daga yamma da safi to an rufe kofa rannan ko ya tuba ya makara wanda yace ba zai tuba ba sai ranar tashi alkiyama shi ma ya makara saboda haka muna kira da sunan Allah duk wanda yake kirari da wani addini ba musulunci ba ya tuba ya shiga cikin musulunci anan gaskiya take kuma gaskiya tana nan ga musulmi na Allah da annabi ba makwadaita ba ba munafukai ba Allah ka dora mu akan daidai ka taimake mu taimako na duniya da taimako na lahira ci gaba وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون وبنجي ملوك كنصر كيتي وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه كما مكتشيدا واتو متانا إنجيلا واتو الماجران النبي إيسا دقبات أيا سيهو كنشي بما أنزل الله فيه دابن دا الله سوكا تكين إنجيلا دن إذا متين يا أيكي دابن دا سوكا تكين إنجيلا to dama zai musulunta domin a cikin injila Allah yayi bayanin zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabi Isa ya fada akwai kuma a cikin at-taura Allah ya siffanta siffar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam to an wani yace shi ya kakare ya kifa ai shi ma yana da hukunci Allah yace wa mallam ya hukum bima anzala Allah wanda dabbe ya hukunci da abin da Allah ya saukar ba ko a cikin at-taura ko a cikin injila ko a cikin al-qur'ani fa ulaika humul fasiqun to wayancan su ne fasikai marasa da'a ga Allah wanda bai wa Allah da'a ba wa kake tsammani zai wa da'a kuma yayi wa wani ba Allah ba yayi a banza saboda haka farkon da'a da'a ga Allah da manzon Allah da shugabanni na musulunci ciki da bai Allah ka dora mu akan daidai ka taimake mu ci gaba wa anzalna ilaykal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi minal kitabi wa muhaiminan alayhi fahkum bainahum bima anzalallah ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون Ubangiji madaukakin sarki bayan yayi mana bayanin saukarwa da yawa a Taura ga Annabi Musa alaihi salam da bayanin da yayi mana na saukarwa da injila ga annabi Isa dan Maryam alaihi salam da dokokinsa na umarnin wayannan annaba da al'ummominsu su bi abin da yake cikin wannan littafi sai Allah ya ce wa anzalna ilayka kuma mun saukar ilayka zuwa gare ka ya Muhammad ya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mun saukar maka alkitaba littafi nan na alqur'ani mai girma
mun saukar da shi bil haqqi da gaskiya da abin da yake cikin alqur'ani gaskiya ce wa bil haqqi anzalna wa bil haqqi nazal kuma da gaskiyar nan aka saukar da shi alqur'ani wa bil haqqi da kuma da gaskiyar nazala ya sauka litafin alqur'ani musaddiqan mai gaskatawa ne lima bayyana yadaihi game da abin da yake gabanin sa na littattafan annabawan farko duka ya gaskata su shine yace minal kitabi na daga littafi wa muhaiminan kuma alqur'ani mai bayar da shaida ne wato alaihi ga littafin da ya gabace shi wannan bayani da aka yi shin fada sai Allah ya ce fa hukum bainahum saboda haka ya rasulullah kai hukunci tsakanin su wannan al'umma na musulunci wanda aka game maka duniya gaba daya wato fararan fata da bakake na gabar da na yamma na kudu da na arewa na kan kusurwa duk gaba daya an aiko ka zuwa gare su kai hukunci a tsakanin su ba da ka ba ba da san rai ba bima anzalallahu game da abin da Allah ya saukar tunda annabi sallallahu alaihi wasallam ma'asumi ne dukkan annabawa manzanni ma'asumai ne ba masu zunubi bane ba masu bin son zuciya bane duk da haka sai Allah ya ce wala tattabi ahwa'ahum kuma karka bi soyayen zuciyansu na karka cewa daga dokar Allah amma ja'aka min alhaqi gabarin abin da yazo maka na daga gaskiya na alqur'ani shari'o'i wa'ansu sun sha bamban na lokaci bayan lokaci saboda bambancin yanayi da Allah ya saukar da abin a wannan lokaci to duk abin da yazo maka na gaskiya shi za ka yi aiki da shi karka bi soyayen zuciyarsu amma ja'aka min alhaqi gabarin abin da yazo maka na gaskiya li kullin ga kowace al'umma na annabawa da manzanta ja'alna minkum mun sanya wato daga cikin ku ya ku al'ummomi shir'atan kowace an sa musu hanya gwadabi mai kake dodar zuwa ga aljanna cikin bayanin da littattafan suka zo da shi wa min haja kuma mun sanya muku hanya budaddiya tsari na rayuwa duka ai tafiya akan manhaja don mutanen da za su karantar da mutane to ka tambaye su kuna da manhaja dan alqur'ani ya ce kowanne an saukar da shari'a wa minhaja da kuma bayani daki daki na manhajin da mutane za su yi tafiya akai ya biya musu dukkan bukatun rayuwa babu zalunci sai adalci daga Allah wanda bin dokokinsa ita ce daidai sa san zuciya shine matsala da masifu da halakokin da suke shafar duniyar da basu bi wannan tsari ba ubangiji Allah da abin da yaso yayi haka zai yace walau sha Allah inda Allah ya so laj'alakum ummatan wahida wallahi da Allah ya sanya ku ko al'umma ce guda daya ya halici kowa da kowa musulmi mu'mine mai bin hanya Allah kuma ya zama da aka saukar tun zamanin annabi Adam har zuwa zamanin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zama guda ɗaya ce da Allah ya so ya haka da yayi yawa kuma ubangiji da bai saukar da shari'ar ba ya bar mutane duk su lalace su zaman to ba masu da hanya bi inda haka ya so ma da yayi haka walakin sai dai Allah ba haka ya so ba wato ya saukar wa kowace al'umma da littafi kowace an sabata manhajin da za ta yi tafiya a kai liyabluwakum don Allah ya jarraba ku ya ga wane ne zai bi abin da Allah ya ce abi koda ya saba wa san ransa wane ne zai bar abin da Allah ya ce ya bari koda ransa na so ya yi to ya sanya muku wa'annan dokoki don ya jarrabe ku fi ma atakum dangane da abin da ya zo muku da shi na daga shari'o'i za ku bi za ku yi adalci ko za ku yi murdiya ko za ku cucu mara ƙarfi saboda ka duk wani mai imani musulmi Allah ya ce fastabiqul khairat ku yi rige-rige na abin da yake na alheri na shari'ar Allah kar ku yi bid'o'i kar ku zauna da jahilci
kar ku shiga kungiyoyi na asiri na kafirci, kar a hada baki da ku ku zama mayaudara amma wajen alheri. To ya zamanto kowa yana cewa ba zai bari ma wani ya wuce shi ba, saboda kaga azumi nan alheri ne. Mu musabaka wajen azumin nan, kowa ya ga ya bi Ubangiji, ya yi ladabi, ya yi biyayya, dan kasuwa ya yi ragi. A ce saboda me ce wata mai alfarma ya tinkaro na Ramadana cikin addu'o'in da zan yi, zan ce ya Ubangiji na imani da kai, na gaskata kaga abin da kace yana daga cikin manyan alheran da kai wa wannan al'umma baiwa da shi shine wa'azi. Ya Ubangiji zan ƙara dagewa akan wa'azi da safa da rana da yamma, da abin da zan faɗa ya zama gaskiya na faɗa wanda kai kace ko manzonka sallallahu alaihi wasallam ne ya yi maganar. Wannan ma yana ce zan dada jajircewa, ba zan zo zaman karatu ba sai na zo akan lokaci, sai na sake duba hukumce-hukumce. Fastabiqul khayrat, yin haka alheri ne. To ai musabaka alheri, mu yi musabakar hadda karatu alqur'ani alheri ne. Fastabiqul khayrat, ku yi musabaka alheri. Ai musabakar fitar da zakka, karka bari wani ya riga ka kace wani ma da jarinsa bai kai nawa ba, yaushe zan yadda ya riga ni biya, ka riga shi ko ya riga ka. Fastabiqul khayrat, ku yi musabaka alheri. Ku yi musabaka alheri wajen ciyar da mahaifa da matanku na aure. Karka zamanto ka tara iyali ka basu da yunwa, ko ka sa su dinga buɗe baki daga damirki, ga kada samu ga kada rowa, kar ai haka. Fastabiqul khayrat, ku yi musabaka alheri, musabaka alqur'ani, musabaka fidda zakka, musabaka aure ga matasa. Kowa ya nemi sadaki ya aure, ya ce da ikon Allah har randa matata ta fara za ta shiga daki na, da ikon Allah ba zan yi zina ba. Fastabiqul khayrat, ku yi musabaka alheri tsantseni, ka ku ci dukiyar wanda ya baku amana. Ayi musabaka wajen rukun amana, ayi musabaka wajen sallar ashan, ayi musabaka wajen kyauta da sadaka, ayi musabaka wajen zuwa gidan yari wa'anda jari ya karye musu ko suka ci bashi basu biya ba, masu dukiya ku biya a fito da bayin Allah. Fastabiqul khayrat, ku yi musabaka alheri. Ubangiji madaukakin sarki a gaba yace ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah makomar ku take gaba daya. Sadaka wanda ya musabaka alheri, insha Allah ranar lahira za mu yi farin ciki. In aka mayar da mu a gaban Allah, aka nuna mana gashi aikin da muka yi na alheri, tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin haji, kyauta, sadaka, tausayin na baya, ganin girman na gaba, muka yi gogoriyo akai, Allah ya mana rahama. Muna zuwa wajen hisabi, Ubangiji ya ce kaga ga aikin da kai na imani na musulunci, na yafe maka kusakuranka aljanna kai tsaye. Allah ka jishe mu wannan alheri. To ya za a samu wannan? Fastabiqul khayrat, ku yi tseren reniya, ku yi musabaka alheri. Ubangiji ya nuna makomar mu fa ilallahi marji'ukum, zuwa ga Allah makomar ku take, bayan an tayar da talikai ranar tashi alkiyama jami'an gaba ɗaya, babu ragin daka. Fayunabbi'ukum, sai Allah ya ba ku labari, bima kuntum takhtalifun fihi takhtalifun, dangane da abinda a kansa ne kuka